na sake. Adam ko barka barka an baka bizar China da sauri. Waya kun ji mugun labari. To ni da in je China a bar ni na yau shuka da noma. Adam ko barka barka an baka bizar China da sauri. Waya haba Musa yaro yaushe na ce zan je China kai. Ka ajiye biza kuma an sa biza gashi passportin na Araju kai ƙarya ne wai China sun ban biza. Ni da ban taekwondo bare a samu reza. Kai batan hanya je ka nemo alfan gashi yake san China kaji. kudin su ka karba sannan ka ce ƙarya ne yanzu sai ka biya su inda dai ka fasa. Babu zancen na biya su tambara ta biya su. Dole ne in zauna in gudu kari oga zaman gida dole da safe. Mata ta yi zamanki dole in miki wanki kuma zan miki girki in ta yi miki aiki. A radi zan miki shara na satin raran daki. Gwara ne miki komai da dai a ce in je China kin je. Kai ka ajiye biza kuma an sa biza gashi passportin na Kana ta zancen biza cutar coronavirus hada hanta virus kaninta mugun ciwo sun shigo za su kashe mu duniya ta rude al'umma na mutuwa kamar ana yin yaki na fi so in zauna a gida in boye haka gwamnati ta faɗa wa kowa. Adam ko barka barka an baka bizar China da sauri. Al'umma ta 'yan ƙasa ta shawara ta a dinga wanke hannu Cutar coronavirus, a daina cuɗayya cutar coronavirus, sannan a zauna a gida. cutar coronavirus, A dauta doka mu kare kanmu da lafiyar mu mu yi wa kanmu. cutar coronavirus, Gwamnati tana magana, likitoci na magana, sai mu ɗauki doka cutar coronavirus ta zo. cutar coronavirus, Abinci mai kyau mu rinka cin shi, ɗiyan itace mu rinka shan su. Gaisuwa nesa da nesa, tarihi idan za ka yi haka. Idan ka wanke hannu sannan ka goge hannu, saka a kwandon shara, lafiya jari 'yan ƙasa. cutar coronavirus, Allah kare mu da ma iyalinmu, wanga sako ne al'umma na ce ku kiyaye. Mun gode wa Allah, Allah ya rufa mana asiri duniya da lafiya.